Ya ne ga kuna ta dariya ne. Ba normal baba, ta ni da ce dariya ne. Ya to banga kun yi order wani abu ba haka. Wallahi ba kuna. Wai order mana. Ke a kawo mana demo inda manyan manyan kwalba a kawo. Ruwa haka Allah wallahi dan kana mun mutane bashi ta kasa mutunje mutu a cikin ruwa bashi kuma wani bashi ku inda garanta mun kwanakin bayan ba su amina mana yi ake wannan kyauta da baka to kai irin wannan baya ga mutane mu da Allah za ka san mutunje mutu a cikin ruwa za ka kashe mutum ko wanda bana ganin ka wani wata shida ashe kana kuya ne kan kudi